shekara ta zo aka zo taro sai aka ce gaskiya an yaba wa aikinmu kuma gwamnati ta amintu mu ci gaba da yin wannan aiki, kuma duk wani taimako da muke bukata na yin aikin nan mu ci gaba, amma gaskiya waccan shawarar tamu ta bara ba za a karbe ta ba, saboda an dubi implications, among which an dubi matsalolin shine in ka saka su kurtu to sun fi yawa, za su yi juyin mulki wata ran. Kasan shi mai mulki yana hangen inda baka hange. Aka ce mana ku yi haƙuri ba za a karɓi shawarar ku. Kuna fahimta jama'a? To fitina ce. Yadda ka gansu da yawa ko haka 'yan matansu suke da yawa. Ni ina da abokai da yawa, ina shiga gidajensu, wani gidan za ka samu budurwa guda 9, wani gidan budurwa 13. Saboda wato duk dan adam kana son kai mu'amala da shi kaka nuna kana kyamar shi, sai ne associating kaina da su, har da yawancin su suna dauka ni cikin su ma nake, kawai na dawo gida ne, saboda gwamutsa da ne da su har na iya yaran agulla. Yanzu kwanaki wani ya zo daukan yaro nan, ina jin shi yana yi, sai ji na watsa mai, sai ce a kai ma namu ne, nace sosai, don larabci suke yi, su kadai suka iya irin shi, ko larabawan ba su iya wannan ba, su suka kirkiro nasu da kansu. To ni na shiga cikinsu ne, sai muka saji in kwana da su mu yi komi. To don haka da na tara su za a yi wa'azi sai ana mamaki, waɗannan suna jin wa'azi ne, na ce sosai. Wala lokacin har mota aka kawo ni, duk anguwar da na sa za mu je wa'azi sai a ce za a zo a ɗauke mu, ana mamaki waɗannan. Don wani baya sallah kuma yana na ya tara kanshi ya yi kujera a kanshi da suma, baya jin magana kowa, sai aka ga har suna sauraron masu wa'azi. A'a mun shimfiɗa musu yanayi ne, na saka kaina cikinsu ne, na ce ni dan uwanku ne ko yan uwana ne, suka saki jiki. Ustazai daga cikinsu akwai yara mahaddata ƙur'ani Hausawa a cikin Makka ko za ka yi mamaki, ta hafizul ƙur'an kashi 3 ko kashi 2 'ya'yan Hausawa ne a cikin Makka. Asaf din nan da ko gani mai 70 hadisa, Allah ya saka mishi da alheri, zuwa yake yana ɗibo 'ya'yan Hausa a nan Shari'a Mansul Jabar Ghurab, yana zuwa yana karantar da su a madrasatu Uthman ibn Affan tun suna 'yan ƙanana. In ya gan kana tallan gyada sai ya kira ka, kai nawa kake samu a gyada? Ce a kullum muna samun riyal 20. Sai ce ka je ka ce wa babarka na saka ka a makaranta. Sai ce kai wallahi ba za ta yadda ba. Sai ce a'a, ka je ka ce malamin nan yana neman ta zo, bahaushiya ta zo. Asab ya ce nawa danki kuke cin riba? Ta ce riyal 20. ce to ba zai sake talla ba, daga yau na saka shi a makaranta. Sai ta ce la ba ta yadda ba. Sai ce a tsaya, ba dai riyal 20 ba, to kullun ya zo makaranta zai tafi da riyal 20 kuma zai koyi karatu. To yau ya tafi da riyal 50, gobe ya tafi da riyal 100 da shinkafa, wata ran a sa mishi rabin rago, wata ran a sa mai kaji 3, sannan yana hadda. Ga program nan, na je na yi program da su, gashi nan kuna gani a CD da muka dauka. Za ga yaro dan karami dan bahaushe sai ce na haddace Qur'ani kuma na haddace littattafai guda 18. Har wani yaro dan karami ya makale min ya ce don Allah an kawo shi wai wurin kakannin shi. Na ce ina ne wurin kakannin ka? Ya ce babar shi kafin ta rasu ta ce su 'yan haɗeja ne, babar shi ta rasu, baban shi ya rasu, yanzu kakashi ce tsohuwa. Muka je na ganta, hajiya ku 'yan ina ne? Ta ce wallahi mu 'yan haɗeja ne. To rabanki da haɗeja? Ta ce taɓija. Ta ce ai tunkan ai mata aure. To yaya? Ta ce 'ya'yanta ne dama suke zuwa, kuma ta haifi wannan yaro ta rasu. Na ce to ya makale min kullum, ya ce in zan to Najeriya, yana ganin haɗejan kamar anguwa ce a Najeriya, sai ce ka kai ni haɗeja. Shine zaka ji da muka sa shi ana program da ya miƙe sai ce ni ne sarkin Hausawa, don Asab ya yi musu abin. Akwai sarkin Hausawa a makaranta, akwai sarkin Indiya, ƙabilu yake tattarowa jama'a. Haka ake so, haka sahabbai suka yi. Ku tara 'ya'yan mutane ku karantar da su. To da an ɗauki wannan shawara an zuba su a cikin jaish, da za su zama alheri. Chief engineer na garin Makka ko na nepa bahaushe ne, Samir sunan shi.
yanzu a jami'a ummul qura HOD na kira'at ko Professor Sami bahaushe ne. Akwai su suna nan Hausawa alkalai, yanzu akwai abokina Musa al-Hausawi bahaushe ne, alkali ne. So ba yadda za ka iya raba maka da Hausawa yanzu, ba za ta rabu ba. To me mafita? da sai a kawo mafita, haka ake yi. To amma kuma mai mulki yana tsoron mulkin shi, to amma mu ko muna ganin barin su haka ko shine sharri. Saboda da muka tashi wannan taron sai na ce to Allah ya kiyaye, ran da wata fitina ta zo ba kwa jin waɗannan za su zama awamil, waɗannan za su zama kayan aiki. Suka ce kwarai da gaske. Shine wai suka fara ɗibo suna kwaso su, ba za su iya kwashe su ba, saboda lunguna ne suke da su. Kai wani garin wata anguwa in ka shiga ko ba za ka ce a Makka kake ba, akan dutse a hau a sake hawa kan wani dutsen, a hau a sake hawa kan wani dutsen. In balarabe ya biyo su a guje kamar yan bule suke hawa fefefefe, shikenan ya bace, shikenan sai su harbo shi da wani abu sai ya gudu. Sun zama al'umma ne, sun zama ummatun. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Kai lokaci ya kure da yawa, mu saurara nan in Allah ya kai mu. Abin da za mu yi don a samu link tsakanin karatun, ku zo gobe da magariba sai mu yi wannan karatun madadin sharhu sunna. Muslim din ma a rama mishi kamar yadda aka rama a sharhu sunna. A zo gobe sai a karanta wannan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.